حديث قاله محمد جاء به وهو حديث مسند. Ya,
في صحيح مسلم يعني. وقبل الكيرة الجمع مضمد وغدا صبر الشيش معنى ما حد هنا يعني كأمو يتوش شيسا ما تيتي ما الدنيا تكيسا جميل ونشي جميل ونشيسا يلا دروشي كوري كوري بسكي كتا حكسا شيئا كورا كورا كفاكين ديديش مخوشي كمشان درسا أنا نبيع رمضان الله سبحانه وتعالى من هنا وحنا كذا من قوة الله وإن جالين كذا من سلطان أبوه على ذي كوكب سلطان ذي شيء كذا أيها الناس سلطان هنا كم شيء الجبل هو هذه الجبل ما حد سلطان كذا كم شيء كذا من ذي كم شيء من ذي كم شيء لا من现在就是你妈呀，我也没东西没带走了，我还起来干嘛呀？他那个他们，你看这边的这油，给他都没走了。俺媳妇反正我给反正这里去，他在看的在看路口多了。我那阵子那你看嘛，那路也也在去的，还为了奔着嘛，那我还有那个那个去，俺们那阵子放的厉害的，嗯，好嘛。在那个嘛，前面那个嘛，就好看的很。一下去就摸到过几年了，都摸到了嘛，很热。他说，头上，满那的来就是了。俺那我买几本去了，就是从一直手上搞，就没事就我就是给干嘛的，从那干嘛的。从那是一个。مريح عوام دي بخوزة الحسائي يتشيما حمار أسان ومتي إلو دي متي إلوان دي كمان حسائي فنشيما إسكا وخصوصا يقول عزيز مشوان لدي كان هذا المزيح يلا يوقع مريحة ثم لا دي سمع إنسا كواحي موت عزيز بوسو شاقوني ثم ما إذا تنقر حقوصو معه تقل مروح إنسا كيبكا لما نطلع يلا واري يلا تنقر أدرى وكذن يا أبن بشي ألا أجل أسعى نبذر تخصوف عن بقائي ونوس يتصور بحسنها نظمة تجميل إيوان وتوجيا شوكا تصور في أمور مسكية ويشن قزاك وما إن تكتشي ورأيهم تكتشي ما تكتشي ورأيهم تكتشي ورأيهم تكتشي ورأيهم تكتشي أن أرو ما أدري إلا ما جاني الدنيا في جنس الله فهو عصف الله فهو جاء الدنيا شيء أبن الله كي أول جاني إذا كان كسب جبال الله من كل شيء سوى رحمنا فهو أبن الله كي أول أرو هو الشيء وأن الله كي أول جاني فأرو جاني شيء كي تشيء كي معك هذا ما أحنا صامي أخي إيش اللي رأي من كل شيء فهو هو حتى فاضح أنا أقول لك وما كمال فيما نتوالى هو مثل الألم الألم مثل الكورشة فالأم هو يتصدى أمر صوته وإن صلى الله صلى الله عليه وسلم فيها كيسا قاعدة نيسا طوعا فأنا مسيمي كيسا مشي التكويني أبديك أولاً نفهم بس قاعدة وإنه كده معك مياه بيعجيش يعني أنا ما وبعد هذا اللي أدي أمور تنشيطي ومنزلي وأنا مثالي مثالي تنشيط تغلق كله كذا وانا تحويني أما مطيب الوزن وانا تنشيطي
แค่ทำมาไอ้ดูดิสรุปเลยว่าไอ้หน้าบ่นจะเสร็จนี่จะเรียกเรื่องอะไรอะไรต่างๆอะไรแบบนั้นรักเรื่องที่อยู่ว่าแต่ที่นั่นอะไรแบบสรุปที่สุดเลยนะไอ้ดูดิคุยนี่สุดยอดจริงๆเลยไอ้ดูดิสรุปแล้วوَسَلَّمَ كُمَا إِخْتَارَ آدَمَ خِيرَةً مِنْ خَلْقِهِ وَمَنْ كَانَ دُونَ سَنَا إِذَا آدَمَ ذَاتَ عَلِيٍّ ذَاتَ ذَاتَ عَلِيٍّ آدَمُ عَلَى نَبِيِّنَا وَعَلَيْهِ السَّلَامُ لَقَدْ عَلِمَ يَبِيدُ كَشِيَ عَلَى سُبْحَانَ اللَّهِ وَيَسْتَمِعُ مِنْ كَشِيَ سُبْحَانَ اللَّهِ فَأَكَلَ صَوْرَ الْحَدِيثِ يبدأ سيئاً قرآن يتجوى إن الله سبحانه آدم وموقع فعال إبراهيم وعال إبراهيم عن العالمين ورية بعضها من بعض والله هو السميع العليم وإذا كان آدم ضرور إبراهيم قال إبراهيم قال أنا أتكلم صورة مثالية لأنه حجج وصلنا في اليومي لكن آدم وندر دونت إما أنه ما صورة كائن سبحانه Kau sumber ilmu ini kan Adam ni asal rumah bayang kaya entah. Kau dengar nama Adam ini emak. Kalau lah orang kaya entah semua tu. Karena itu lah, kami sudah bercakap. Tapi kami mahu orang kalau tak Allah cuma nak kiri kiri. Allah cuma ada ilmu bahawa kita baik untuk mengambil dari kamu kita. Jadi kita kiri kiri. Kamu nak alat alat ini ada. Ini ini cuma kira saja. Apoi Chiu Allah Ta'ala Yabi Bukhari Bukhash Hanifa Allah Ta'ala Nijayel Al-Qa'ala Dari Siti Di Apoi Yada Allah Ta'ala Yabi Bukhashi Dari Chiwa Rudin Rudin Adam Ini Rudin Rudin Nah, apa mana lagi? Mana ada? Mana Apoi Ada bukan berbilang kan ada bisa rubuhlah. Sesungguhnya apa itu masalah itu. Rubuh ini begini. Oh, aku cium rubuh. Rubuh ini sini. Baik, ramu tu dengan ini. Aku cium rubuh yang berbilang. Kamu mana mana rubuhlah. Rubi ni rubi ni mana ada amat sabun. Jerman mana sih ada ini masih luar biasa. Kami lebih jauh itu lah. Bawa nama macam desi dah lain. Anak eh, mohon lagi ni aman lah. Anak itu masih tinggi lagi baru desi lagi. Wah, kami ini ini mana lagi membawa ikan cumi bawa. Yang membawa ni nak cuba dia. Dia itu berusi dia berusi tak mahu dia tak beri ni. Memang aje. Di tiga ni siapa yang wahal? Jubah rumah ini orang begini berwahal. Harma dan skin alam ini dah suyu. Yang muda sekali apa yang jawab? Susu susu nak kena jadi tadi. Suka cipta ni apa yang nak skin macam siapa ni? Suka cipta susu kembali siapa luar? Susu ni apa yang dia lihat? Susu macam ni siapa? Susu macam ni siapa? Susu macam ni siapa? Dengan tidak sama kaki betul kalau ni bawa sesuatu barang ini dia hebat saja. Bukan kerana dia senang beli lalu. Ini akan betul kerana dia bawa rasa rasa bukan yang aku sama kerana aku bawa rasa dia nak dia sama kaki. Lalu kalau bukan dia nak aku bayar lalu tu bayar ni. Lalu semua. Lalu kalau di sana. Usus ini kalau tak ada sebelum kan, kalau ruh ni tak mahu, bila waktu itu tu nanti kita tu sebagai siapa? Ruh ni dia nak cuba mahu buaya sampai ni, ini kita ruh bukan itu, kalau ruh ni tak mahu, oh, buaya ni tak mahu kan, ni kan dah ada buaya ni kan ada di dunia, tu dah macam, ada lagi jaga ni lah. Kamu mahu ruh tu mahu awak, kamu mahu kan awak tu awak, awak mahu tu mahu apa? Cuma tu perlu sebaya lah. Semalam itu semua macam apa? Awak ni semalam tu macam apa? Turun kita Allah yang sabar kepada kita, tapi nak kita turun kita
Allah ya roma shi sai ce wala hafi ji ne ruhi mana ruhi jin ji na ma abu da zuwa ta Allah girma ma wani ga abin da ke masa nalo mun ce shi wala ko ka ji ya ji zuwa ta Allah ne ka girma ma shi to ko balla da ko Allah ya ce ba hawa ka gaya girma ma ko la wani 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 da ke ganin da shi ne shi ka shigo shi ka wani na kai ka san kana ke don tsaf to wallahi kamo ba fare ni ji fare su zara ke san na a bawa ai za ka ga ko zan da sauran yin jira ba to zan mun ji to mun ji ni je ya sake mun fare sai da ce mai on an a bawa ai sai ka ce don su mu fi or ko su or na je ya ka ga ka ga ku to da shi mu ai dan ko don ni na ta dama musuwar halitta waye wane ne maliki Allah ne kawai maliki mun ko dukkan kashi mun wanda ne wala abu ba halitta yayi ba Allah ne kawai maliki domin anan halitta shi ne samar da abu sai karshe wannan kuwa ne kuwa sauran mutane suna tarki ne idan an kalli mutum ya gida ya haɗa Allah kuma da roƙon Allah da ta ko Allah da shi duk dai kuma wanda ne sai ya ji wahon da kira ya tebo albar Allah ya faɗa wa albarin da tarki ne suke ba halitta to halitta ko samar da abu ba ne ba ce da yana ka yi tsoron ruwa da ne da shawara ka yi ka ko ka ba da ruwa ita kan da ya ke shi ko ruwa da ya ke ni da ke ba amma idan mun yi kuma wa da ruwa da adam ya ce halar bi ya da ya an nuna na ke ce kan ya yi girma wa Allah wanda duka hannun adam to kuma daga ciki akwai umarta mala'iku da su yi masa kuma yanzu kuma nan mala'iku da su yi da su yi adam kuma da su yi da su ba suna wurare da ban zuwa ko baya cewa a cikin bayan kammala halitta aka ce a yi kusa da su kuma daga ciki akwai girma mashi da sa ibi ta shi da sanar da shi nuna da su wannan ma'adama ma kuna bayan da ya sanar da shi nuna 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 da shi wani gina kuma sama'ai na abuwa daga ciki kuma akwai girma mazuriyarsa wani ƙanƙarar na bani adama wanda kagawa bani adama ya yi wani ƙanƙarar na bani adama muhammad lafi jambar wa ba'ai wa mafi mahu nuna tsari ba ya kogar lafi alaƙa tsirin mai makara kuma tsira mun karo ma bani adama mun soke su kuru da ruwa mun kuma azurta su mun zura adama su mun azurta su kuma da tsayi ba an da soke kamar da kuma mun jibe ta su a kan mafi na yawa da ake da kafin su kare daga ciki da a ne'imomin ta kafin shi wa kuma sanya shi mai mai karɓan mai iya karɓan ɗa da rufan amana yawa ba ta ɗan ɗan yadda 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 halitta mai ban alajin wato shi ya fi saura kamar yadda ala kamar yadda shura yadda ya halice shi a sun da tafi ya ce kuma kuma ran da nawa kuma ta fi yana mai ƙabiriya ya zama a sun da tafi tun kuma ya lalace tulula da tafi bi shi sai ya koma shi da sanar da shi a saboda shi su shi an matsa hankali an ba shi zaɓi ya ainihin ya zaɓi mafi kyau ka san idan mutum yana da hankali idan aka ba shi zaɓi a kanin abu mai kyau a kanin abubuwa guda biyu wannan ya fi na da bayan ka kuma yana da ke nesa ta biya
ونزيد سيري إذا مبيز.